To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na mana fatan alkhairi na masana'antar Kannywood, abokan sana'a. Duk da dai za a ga wani bankwarkwai a ce tofa. Yau an ga fuskata ko an ga bakina ina magana. Da yawan mutane sun sani, wasu mun yi magana da su, kamar ni na kulla bakina akan magana abin da ya shafi Kannywood. Duk da dai wannan alkawari na ɗauka yana da alaƙa da maganar da wani zai yi a waje wanda ba ɗan masana'antar ba, wanda bai da alaƙa da masana'antar. Na yi alkawari in dai wata magana ce da ta shafi wasu mutane na waje su yi magana akan masana'antar Kannywood, ni ba zan yi magana ba. Na rufe, na gama. Ina kuma da dalili na wanda suka sani sun sani. So amma wannan bai hana wani ɗan cikinmu ko na jikinmu ko na jikinmu ba, ko yaran 'yan cikinmu wani ya zo da wata shubuha mai masa taliki ba. Ba zai yi ba. Dole akwai, saboda masana'antar ake magana a kai, kuma ɗan cikinta ne magana, to muna da hakki mu yi magana, mu ba shi amsa, ko a tuna masa abin da ya manta, ko a ganar da shi abin da bai gane ba, ko mu tambaye shi akan abin da ban fahimta ba, ya mana gwari-gwari. Na farko, na ji wata magana, wani yana magana akan alakar 'yan fim da siyasa. To, idan ya yi wannan magana yana so ya yanke alakar. To, duk da dai bango ne yake tsagewa, sai kadangare ya samu wajen da zai shiga. Ko kuma balbela ce idan ta kalle ka, ta gane cewa kai baka san asalinta ba. To, in ka tambaye ta a take, za ta maka daga Misra take, in ji Bahaushe. To, alal hakika gaskiya ina ba mu shawara mu 'yan masana'antar Kannywood, waɗanda fim ɗin nan ba mu da abin da ya fi shi a rayuwarmu idan ka cire addininmu. In ka zo ɓangaren rayuwa na abin da mutum yake, mu shi muka sani, shi ne sana'armu, nan Allah ya ajiye mu, ba mu san kuma gaba ba. Don haka tambaya ce guda ɗaya zuwa biyu, ta ukun kuma amsa ce ga shi wanda ya maganan nan. Na farko, shi ina so in masa tambaya a matsayinsa na shi da ya yi magana akan 'yan fim ba za su bari su ƙara alaƙa da 'yan siyasa ba. To ina so mu tambaye ka, shin kai ta wace hanya ka biyo ka kai matsayin da kake kai yanzu? Inda kake zaune ka zama wakili, ko ka zama fatina, ko ka zama aboki, ko ka zama yaro, waɗanda kake Allah ya maka sutura kake rayuwarka, ta wace hanya ka bi? Amsar shi ne, ni a sani na ta ƙarƙashin fim ka bi. Domin a matsayin sana'arka da kake, wacce bata shafi fim ba, bata shafi social media ba, baka kira 'yan social media ka ce su tallata maka ba, sai ka koma ka ɗauko 'yan fim ka rika neman su taimake ka su tallata maka, kana biyan su kuɗi suna yi maka talla, har buƙatar ka ta biya, sunanka ya ɗago, har wanda ya kira kan ko ka kai kanka ko aka haɗa ka da shi a matsayin kai ne wani, yanzu ka zama ambassador ko ka zama wakilinsa ko fatina ɗin shi kuke rayuwa mai gidanka. Kaga anan idan har da akwai halacci, hal jaza'ul ihsani innal ihsan, ya kamata inda aka yi maka halacci ka koma yanzu nan kake rukusawa. Ɗaya kenan. Na biyu, daidai ne kai anaka tarbiyyar, kana zaune da mutane kana cin abinci tare da su, kuna zumunci, kuna fatina da su, ko da ma ba kai yaran su bane, daidai ne ka dinka bin gefen wuyansu kana kaikaita kana saran su? Duk tsiya dai mai gidanka shi bai isa ya fito duniya ya ce shi ba dan fim bane, domin producer ne. Akwai fina-finan da aka tallata, kamfanin shi ne yayi. Ya auri mace, yanzu matarsa, daga cikin matarsa akwai wacce fim ne suturar da shi take alfahari. Ya kamata ko ba shi a wannan kadamin ka kalli wacce ake ganin ita ce ma kai ne ita, a matsayin zumunci da kuke tare a wajen mai gidanku, yau a ce kana dabawa sana'ar ta wuka, wannan kayi halacci? To gani bana jin akwai wayewa, akwai nazari. Ko da sun nuna maka basu damu ba, wallahi karkashin zuciyarsu ƙarya suke yi. In dai 'ya'yan halas ne na masana'antar, ko sana'ar kashi kake, wani ya fito ya soke ta, wallahi al'azimu, ko da kayi dariya a gaban mutane, cikin karkashin zuciyarka baka ji daɗi ba.
wannan shine. So abu na uku shine ni ina magana ne a matsayina na founder, mutumin da ina cikin wanda muka assasa tafiyar masana'antar fim da 'yan siyasa. Duk wanda ya sani ya sani, wanda zai baka labari zai gaya maka mu ne mutanen da muka fara zama muke harkar campaign tsakaninmu da 'yan siyasa. To idan yanzu ka kalle mu a matsayin kasassu, ko kana ganin an kai wani kadamin da ya kamata a yi watsi da 'yan fim, to kai ba kai za ka faɗa ba, su 'yan siyasar ne za su faɗa. Kuma ina roƙon Allah ya ba su dama su gwada yin campaign da ku 'yan social media ku kaɗai, don na san ƙarya ce. Ɗan social media akwai 'yan fim a ciki, haka 'yan fim akwai 'yan social media a ciki. Haka ba za ka raba su ba. In ma ka faɗa sai dai ka faɗa kawai don wata buƙatar ka. Idan kana da gilli da wani ko da wasu, to ka koma kai da su ka yi magana a kansu. Amma ka fatani kai wa masana'antar Kannywood, haka na ɗauko wani ɓangare na wasu mutane waɗanda sun taimaki masana'antar ta hanyar siyasarsu. Masana'antar ta taimake su ta hanyar siyasarsu. To sannan ka zo kana kama sunayensu ko kana samu sunayen iyayen gidansu. Wannan cin fuska ne, bai haifar da zaman lafiya, assasa gaba ne, lalata zumunci ne, kuma wannan rashin kunya ne. Gaskiya ina baka shawara ka janye kalamanka, ka mai da shi iya waɗanda kake rigima da su. Ba kuma mu muna magana bane wai dan mutanen gari, muna magana ne akan kai da kai sako. Ni ba na son kowa ma ya fahimce ni wai mutanen gari, muna magana ne a matsayin mu na 'yan fim, da kuma kai da kai turo wa 'yan fim ɗin sako a matsayinka na ɗan fim ko mai ci da fim ko wanda ya ci da fim. Fim nawa kai sponsoring, fim nawa aka ce kai kake jagoransa sakai. Ni na sani, na san akwai fim ɗin da na ga sunanka akai ko na ga sunan kamfaninka ko kai partners da su. Daga ci akwai abokai na ma wanda fina-finan da suka riƙa da kai ake hannunka a ciki. To me kake so ka nuna a duniya? Me yasa kuke zama 'ya'yan kaji, 'ya'yan tsaki? Sai ku ci, ana cin abinci ku ci, ku tsakura, ku koma gefe ku kaɗai ku ci, ku goge bakinku. Wannan ba halacci bane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.